cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa yayin da ƙungiyoyin Fulanin ƙasar nan ke ƙorafin nuna musu saniyar ware a cikin al'umma, su kuwa masana lafiya kira suka yi ga 'yan mata da samari ko jawari da bazawara da su dinga saka tambayar genotype a sahun farko cikin jerin kunshin gabatar da kai. Bayan kowa ya introducing kansa wani ya ƙara da cewa ni genotype ina kaza. Ita kuwa rundunar 'yan sandan ƙasar nan ce ta cika hannu da wani ƙwararren matashi da ke ƙoƙarin cirar kuɗin fansa da katin wacce ya garkuwa. Turƙashi. Ke duniya ina za ki da mu ne? A yanzu haka dai wani matsafi ya kashe budurwarsa ta hanyar gididdiba ta a yayin da ta kai masa ziyara. Waɗannan da ma wasu duka za su zo muku ta cikin shirin. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da Saratu Muhammad Kiyawa cikin shirin yau da gobe, shirin da kan kawo muku nau'ikan labarin da za su saje da al'ummarmu ko kuma halin da ake ciki. Kuma a yau za mu faro shirin ne da batun da ya shafi ciwon amosanin jini wato sikila. Cutar wacce ke barazana ga rayuwar masu ɗauke da ita, kuma cuta ce wadda ke ta'azzara a faɗin duniya. Ko da a wata ƙididdiga da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi a baya-bayan nan, ta yi nuni da cewa kusan yara 300,000 ne ake haifa a duk shekara a faɗin duniya, yayin da a yankin kudu da Sahara a Afirka ke ɗauke da kaso 75. Kazalika a nan gida Najeriya kaɗai ana ƙiyasta cewar fiye da yara 150,000 ake haifa da cutar ta sikila a kowace shekara, wanda hakan ya sa Najeriya ke ɗauke da mafi yawan masu cutar a duniya. Wannan cuta kuma na saka masu ita da masu kula da ita cikin matsanancin hali, wanda a wasu lokutan ma tana haifar da rasa rayukan masu ɗauke da cutar. Sai dai za a iya cewa cutar na ƙara ƙamari sakamakon samun auratayya tsakanin masu rukunin AS da AS ko kuma SS da AA. Sai dai filin yau da gobe ya tattauna da wasu iyaye da 'ya'yan ke fama da wannan matsala. Amma dai gashi nan dai ba hutu abu, saboda haka ina mai bada shawara a duk wasu masoya dan Allah dan Annabi, idan aka ce kowa AS din ne a yi haƙuri. Saboda matsalar da ake fuskanta tana da yawa da kalubale, kuma ana cutar da yara. Yanzu haka kwanaki da hannun ɗana ya kumbura, wallahi na ɗauka hannun ma yanke shi za a yi. Aka tura mu pediatric, muka ga likita, aka yi kalula ana allurai, aka dawo aka tura magun sojari likita. Da kyar yaron nan ya samu sauki, ya samu hannunsa. Saboda haka dan Allah ana cutar da yara, ai haƙuri in an ga wannan abu, dan ni ga naune ba jiyau ba. Farko dai da suka fara rashin lafiya to sai suke ta zazzabi, kuma lokacin da ka haife su kuma idan sai yake wani kore sai aka ce shawara ce ake dan magani dai haka. To can farko sai kafa ta fara kumbura, to lokacin yarinya tana zama ne kan ta fara rarrafe, sai muke cewa ko dai wani abu ta rarrafe. Sai aka ce da farko kamar faro sai aka rinka duba mata ne ko targade ne ko wani abu ne, aka yi dai wannan gwaje-gwajen nan babu. Sannan sai muka ga kafofinta sun kumbura, hannunta ma sun kumbura. Da muka je mu birnin kudu muka gwado ta, sai aka ce mana gaskiya sai dai mu hakuri zuwa wannan gwaje-gwaje duk da ya iyo sakamako, sai aka ba mu aka ce sikila. Na kai su, to yanzu wannan lokaci idan ciwon nan ya tashi duk su biyun a dare daya za su iya tashi ciwon nan gaba ɗaya, duk su biyun gaba ɗaya, saboda wannan lokacin tana ya ita kuma wannan kanwarta ce. Sai dai kuma ƙwararru a ɓangaren lafiya sun ce duk da cewa hukumomi da gwamnati na ƙoƙarin daƙile wannan cuta ta hanyar gwaji kafin aure, amma ya kamata saurayi da budurwa ko bazawari da bazawara da su dinga sanya batun genotype kan gaba-gaba wajen ƙunshin gabatar da kai a tun farkon haɗuwa kafin su tsinduma kogin soyayya, don gujewa auren da ka iya sanya a haifo mai ɗauke da cutar ta sikila. Kamar yadda Dr. Mustapha Nuhu Abdallah da ke sashen kula da lafiyar jini na asibitin koyarwa na jami'ar gwamnatin tarayya a nan Dutse yake shaida wa duniya. Mataki na farko shine ka san jinsin jininka, ma'ana genotype. Ya zamana kowa ya san jinsin jinin shi, sai ya zamana daga an haɗu maganar farko da za a fara ce shine a sanar da juna. Bayan kowa ya introducing kansa wani ya ƙara da cewa ni genotype ina kaza, so da kar ma abu ya zo ya nisa kuma a zo a haɗu a samar da shi wancan abin da muke gudu, ko in ce ba a so ya faru, ciwon da ba a so ya faru. Alamomin sukan fara ne daga lokacin da yaro ya kai mataki na wata 6 zuwa 9, wanda sun hada da kumburi na 'yan yatsu, kumburin hannu, wani lokacin har kumburin jiki, ko
shawara ita ce wanda duk bai san genotype ɗinsa ba ya garzaya asibiti, amma dai yana da kyau tun saboda mahimmanci lafiya sai da ita ake komai. In dai har ka ba wa lafiyar ka mahimmanci ya kamata kai wannan gwajin saboda zira'a nan gaba. To daga batun amosanin jinin kuma bari mu je ga batun da ƙungiyoyin Fulani a yankin arewacin ƙasar nan suka yi na nuna damuwa kan yadda suka ce 'yan sa kai na ƙone musu rigage. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Khadija Yakubu Chamo na ɗauke da ci gaban labarin. Ƙungiyoyin sun ce suna cikin matsananciyar damuwa dangane da matsalar tsaro da ake fama da ita a yankin Zamfara. Haka zalika sun ce suna zargin cewa ana zaluntar 'yan ƙabilar ta Fulani a ƙasar nan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ta hanyar cin mutuncinsu da ƙona musu rigage da kwashewa ko ma karkashe masu dabbobi, baya ga kisan gillar da ake yi musu a wurare da dama, wanda suka ce hakan yana hana su walwala da shiga garuruwa da kasuwanni don cuɗanya da sauran jama'a. A wani ƙorafi na baya-bayan nan da al'ummar Fulani ke yi game da irin tsangwamar da suka ce ana yi musu, ya fito ne daga jihar Zamfara, inda wani magidanci Bafulatani a ƙaramar hukumar Gumi ya ce Fulani suna zama cikin fargabar fitowa ko yin tafiya akan tituna saboda hare-haren 'yan sa kai ba don komai ba sai domin kasancewarsu kabilar Fulani. Zamfara da sauran jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan na fama da matsalar 'yan bindiga masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ana zargin cewa Fulani ne waɗanda suka fi yawa cikin 'yan bindigar da ke kai hare-haren kan al'umma. Sai dai wani abin da masana ke gani yana iza wutar rikicin shine ayyukan 'yan sa kai da ke kare ƙauyukan da ake kaiwa hari, a wasu lokutan kuma ake zargin cewa sukan ɗauki matakai ba tare da bin ƙa'idojin doka ba sanadiyar rashin ƙwarewa. A martaninta, gwamnatin jihar Zamfara ta yi tir da aukuwar irin wannan lamari. Haka zalika ta lashe takobin magance matsalar, a cewar Mustapha Jafar Kaura, mai bayar da shawara kan harkokin yada labarai ga gwamnan jihar Dauda Lawal. A cewarsa, jihar Zamfara ta kafa rundunar tsaro ta askarawa wadda ke taimakawa bayan sojoji gwamnatin Najeriya da ke aiki a yankin. Sai dai a baya an zargi askarawan da wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu, inda ba gwamnatin jihar ta ce za ta gudanar da bincike a kai. Sai kuma wani labari da ke cewa rundunar 'yan sandan Abuja ta kama wani mutum bisa zargin safarar alburusan bindiga, in ji wakilin Musabi Isla Hamdullahi. Matashin mai kimanin shekaru 32 mai suna Ahmad Abubakar ya shiga komar jami'an tsaro bisa zarginsa da sayan harsashi domin bayawa 'yan bindiga da ke kai har-hare a jihar Zamfara. Rahotanni sun ce an kama matashin ne a ranar 7 ga watan Disambar shekarar 2025 bayan jami'an tsaro sun samu bayanan sirri game da shi. Abubakar dan asalin Gusau da ke zama a Gwagwalada ya nemi taimakon wani soja mai suna Kofur Yusuf Muhammad domin samo masa harsasai har guda 1000. Rahotanni sun bayyana cewa Abubakar ya shiga hannun jami'an mabushi ne bayan da suka samu sahihan bayanai game da aikinsa. A cewar bayanan da jaridar Punch ta wallafa, an kama shi ne da misalin karfe 3:30 na yamma yayin da ake bibiyar shirin da ake zargin yana yi. A cewar rahoton, Abubakar ya nemi soja ya samu masa harsasai domin ya bawa 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Bayan tsananta bincike, Abubakar ya amsa cewa yana aiki ne karkashin umarnin kawunsa Ahmad Yakubu, wanda yake zama a gidan da suke, wanda a yanzu haka kawun nasa ya ranta a Nakari. A cewar shi, Yakubu ne ya umarce shi ya sayi harsasan sannan ya kai su zuwa jihar Zamfara domin ba 'yan bindiga da ke yankin su. Jami'an tsaro sun gano wasu kuɗaɗe a wurinsa wanda ake zargin wani bangare ne na kuɗin da aka ware don cinikin da ake shirin yi. 'Yan sanda sun ce Abubakar yana hannu a yanzu haka, kuma ana nan ana ci gaba da bincike domin gano duk wanda yake da hannu a wannan lamari. A wani labarin kuma, wata zanga-zanga ce ta barke a yankin Numam da ke jihar Adamawa kan zargin sojoji da kashe wasu mata a garin Lamurde. Matan sun fito zanga-zanga ne sakamakon rikici da ya barke tsakanin kabilun Bachoma da Chobo. A yayin zanga-zangar an rawaito cewa mata 7 ne suka mutu, 11 kuma suka jikkata. Shaidun gani da ido sun ce sojojin sun buɗe musu wuta yayin da suke tare hanyoyi daban-daban suna gudanar da zanga-zanga da goyon bayan wata kabila. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta musanta wannan
zargin. Ta ce dakarun sun yi artabu ne da wasu 'yan bindiga a yankin, kuma ta ce mutuwar wasu mata biyu ya faru ne sakamakon buɗe wuta da 'yan bindigar suka yi, ba wai sojoji ne suka harbe su ba. Gwamnatin jihar Adamawa ta ayyana dokar hana fita na awa 24 a garin Lamurde domin daidaita al'amuran da zaman lafiya. Matan da suka sanya riga ɗauke da launin baki ne suka fara zanga-zangar a manya-manyan tituna inda suke neman yi wa waɗanda aka kashe adalci. An riga an binne wasu daga cikin waɗanda suka rasu, lamarin da ya ƙara haifar da damuwa a tsakanin al'ummar yankin. Dan majalisa mai wakiltar yankin Kwamati Lori ya yi Allah wadai da kisan, inda ya ce ya kamata a gudanar da bincike mai zafi. Ya buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki matakin da ya dace tare da tabbatar da zaman lafiya ba tare da tauye haƙƙin ɗan adam ba. Mazauna yankin sun ce rigimar ta jefa mutane cikin tsoro, wanda hakan ya sa da dama suka tsere daga gidajensu. To sai dai kungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya da su gudanar da cikakken bincike kan wannan zargi na amfani da ƙarfin da ya wuce kima da sojoji suka yi a jihar ta Adamawan. Allah ya kyauta. To har yanzu dai muna batun rundunar 'yan sandan Najeriya, amma a jihar Ondo, da ta cika hannunta da wani mutum da ake zargi da garkuwa da mutane lokacin da ya je cirar kuɗin fansa a shagon mai POS kuma da katin matar da ya garkuwa da ita. Asma'u Abdullahi Karkasara na ɗauke da ci gaban labarin. Wanda ake zargin mai suna Goods Power, bayan da aka tarar da shi yana ƙoƙarin cire naira miliyan 1 da ya karɓa a matsayin kuɗin fansa. Rahotannin sun ce an kama shi ne a wani shagon POS bayan ya yi wa wata mata barazana tare da karɓar wayarta da katin bankinta na ATM. Rahoton Vanguard ya bayyana cewa wanda ake zargin ya kutsa cikin gidan Frimoyo Insurance da ke unguwar Ododo a Akure ta jihar Ondo, inda ya yi mata barazana da bindiga kafin ya tilasta ta kira mijinta domin neman kuɗin fansa. Mijin nata ya tura kuɗi kimanin naira miliyan 1 zuwa asusun Ofe na matar bayan barazanar da aka yi mata, lamarin da ya baiwa wanda ake zargi damar tserewa da tunanin ya ci bilis. Bayan faruwar lamarin, rundunar 'yan sandan ta tura jami'anta na sashen kula da garkuwa da mutane domin gudanar da bincike. Rahotannin sun nuna cewa ta hanyar tattara bayanan leƙen asiri, jami'an sun bi sahun wanda ake zargi har zuwa shagon POS ɗin da yake son cire kuɗin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ayolade Olayinka ya bayyana cewa wannan aiki na nuna ƙwarewar rundunar wajen wawurar masu aikata laifin kafin su samu damar ɓuya. Olayinka ya ce bayan kama shi, mutumin ya amsa laifin ba tare da tilastawa ba, yayin da binciken ya fara nan take domin gano ko yana da abokan aikata irin waɗannan laifuffuka a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ondo ya jinjina wa jami'an sakamakon irin gaggawar da suka yi wajen gano wanda ake zargin. Ya ce wannan nasara na nuna irin ƙoƙarin da ingancin dabarun aiki da rundunar take aiwatarwa domin rage laifuffuka a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adebawole Lawal ya bayyana cewa nasarar ta sake tabbatar da ƙarfin rundunar wajen fatattakar masu aikata laifuffuka musamman a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. A gaida Ma'u. A nan kuma ƙasar Sin ce ta aiwatar da hukuncin kisa kan wani tsohon jami'in ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kula da kadarorin ƙasar. Kafofin yada labaran ƙasar China sun ce an samu Bai Tuanhui, tsohon babban manajan kamfanin China Horang International Holdings, da laifin karɓar fiye da dala 156 a tsakanin shekarar 2014 da 2018. Kamfanin mallakar ƙasar ta Sin, wanda ke mayar da hankali kan sarrafa bashin da ba a biya ba a matsayin ɗaya daga cikin manyan kuɗaɗen kula da kadarori a ƙasar, ya kasance babban waje da aka sa wa ido a yaƙi kan cin hanci da rashawa, inda aka taɓa aiwatar da hukuncin kisa kan tsohon shugaban kamfanin Lai Xiaomin a watan Janairun shekarar 2021. Sakamakon karɓar na goro wanda ya kai kimanin dala miliyan 253. Ƙasar Sin dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yawan yanke hukuncin kisa kan laifukan cin hanci, wanda ake samun jinkirin shekaru 2 sannan sai a sauya hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai. Amma hukuncin Bai, wanda kotu a garin Tianjin da ke arewacin ƙasar, wadda ta yanke a watan Mayun shekarar 2024, ba a dakatar da shi ba, sai dai Bai ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa na kisa, amma a watan Fabrairu aka ƙara tabbatar da hukuncin.
Kotun ƙoli ta Jami'ar China, wacce ita ce kotu mafi girma a ƙasar, ta kuma tabbatar da wannan hukunci bayan sake duba shari'ar. Bai dai ya karɓi cin hanci mai yawa, wanda kotu ta ce yanayin laifukansa sun kasance suna da matuƙar tsanani a tasirin zamantakewa tare da zama abin takaici. An aiwatar da hukuncin kisan a kan Bai a Tianjin a safiyar jiya Talata bayan ya gana da 'yan uwansa da kuma makusantansa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar ta China na ganin ana yankewa dubban mutane hukuncin kisa a kowace shekara a ƙasar. Ko da a watan Satumba an sanya tsohon shugaban hukumar kula da kasuwannin hannayen jari ta ƙasar mai suna Yin Human ƙarƙashin bincike kan cin hanci. Shi ma Lu Liang, tsohon shugaban Bank of China, an yanke masa hukuncin kisa tare da jinkirin shekaru 2 a watan Nuwambar shekarar bara saboda karɓar cin hancin jimillar yuan miliyan 121. Sai kuma wani labarin wani matsafin saurayi da ya kashe masoyiyarsa sannan ya soya wasu sassan jikinta, in ji wakilin Aliyu Adamu Gwaram. Budurwar tasa mai suna Budunoba, wacce take da shekaru 23 kacal, a lokacin ta ziyarci saurayin nata mai suna Dimitri Loncin mai shekaru 45 domin yin shagalin bikin ranar mata ta duniya bisa rashin sani. Ashe dai yana da muguwar boyayyar manufa zuciyarsa. Bayan sun sha giya tare sun yi tatil, Locin ya ɗauki kwalbar giyar da ya sha ya rusa wa sahibar tasa ka, inda nan take kuma ta ce gagarin kunan, daga bisani kuma ya sa wuka gididdiba ta. Bincike ya nuna cewa daga nan sai ya fasa kanta ya kwashe kwakwalar Budunoba ya kuma soya ya cinye abinsa. Haka kuma bai tsaya a nan ba, sai kuma ya tare jininta da ke gudana da ya ɗiba a kofi sannan ya sha, sannan ya kuma farke cikinta ya yanke kunnuwanta ya saka mata ɗaya a bakinta, ɗayan kuma ya ajiye a cikin wani kwano da yake bawa kyanwarsa abinci. Lucin, wanda aka rawaito cewa matsafi ne mai bautar shaidan, ya yi tawada da jininta ya rubuta wasu alamomin shaidan a kofar ɗakinsa da nufin zai kira shaidan da kansa ya zo ɗakin su gana kai tsaye. Ɗan ina da kisan yanzu ya kasance sananne mai laifi a Rasha saboda yadda wannan lamari na rashin imani ya auku ya girgiza gabashin Turai. Bayan shigarsa komar jami'an tsaro a lokacin da ake gudanar da bincike ya gaya wa 'yan sanda cewa ya ci kwakwalwar tata da ya soya har sau 2 saboda yana jin daɗin ɗanɗananta. Masu gabatar da ƙara sun ce Lucin mabocin kallon fina-finai masu aikata kisan kai ne, sannan yana shafe sa'o'i a shafukan yanar gizo da ake koyar da kisa. A lokacin da ake gabatar da shari'ar sa, Lucin ya fara karanta wata waka ta surkulle daga inda yake killace a cikin wani kejin karfe, inda a cikin wakar ya dage yana cewa shi ba mahaukaci bane, ba dan ina da kisa bane, kuma shi ba mai cin naman mutane bane. Yana mai bayyana kansa a matsayin ɗalibi, dan wasa kuma mawaki. Alkali Alexei Stanovitsky ya katse shi lokacin da ya fara yin soki burutsin kawo labarin game da wani sananne mai kisan gillar ɗan ƙasar Soviet mai suna Andriy Chikatilo. Alkalin ya yanke hukuncin cewa Lucin yana da ƙoshin lafiya kuma ya yanke masa hukuncin kan laifin da ya aikata na kisan gilla. Kazalika zai yi zaman shekaru 19 a gidan yari tare da aiki mai tsanani. Makwabtan Budunoba da suka shiga cikin damuwa sun ce ba za su taɓa mantawa da mugun ganin da suka yi ba. Wani daga cikinsu ya ƙara da cewa idan ya tuna abin da ya gani sai ya ga kamar ba a duniyar nan abin ya faru ba, don yana ganin babu wani ɗan adam da zai iya yin abin da yi. To Allah rufa asiri. Kuma masu yi magana sun ce makashinka dama ai yana tare da kai. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da GI Suleiman Opson GI. A gaida GI. Da haka ne za mu ja labulen shirin a madadin shugabansa Ali Aminu Falaki, sai abokan aiki da muka kasance tare da su. Ni Saratu Muhammad Kiyawa ke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, ya kuma kare mu da baƙin cikin duniya da na lahira. Daga nan gidan rediyo Freedom, muryar jama'a.